Kwan Assalamu alaikum Yahaya dan Bello. Assalamu alaikum kuma ta manke laikin nan Yahaya dan Bello. Yahaya da akwai magana kaɗan gyara zaman nan. Garkuwar matasa Yahaya sani dan Bello kai muke tsumayi a ƙasa mai halin kirki. Garkuwar matasa Yahaya sani dan Bello kai muke tsumayi a ƙasa mai halin kirki. Garkuwar matasa Yahaya a dozan dan Bello bar su si ta yi ma hasada ta yi ma taki. Garkuwar matasa Yahaya sani dan Bello kai muke tsumayi a ƙasa mai halin kirki. So muke su gane su fahimci me muke cewa yanzu sai matashi a ƙasa. Yahaya Bello. Tunda manya sun nasu a kyale matasa ma da su zo su karɓa su tisa. Yahaya Bello. Yahaya a doza Bello shi muke da nufi dan ya dan matso ne su kusa. Yahaya Bello. Kafa gangaren kabu gwani in ya hau Yahaya ba abin da mu za mu rasa.